zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Boƙararriya a Makka, kashi na 7. Masu sauraro idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda muka ji Momi ta ce, yau ka tuna min maganar auren yarinyar nan, biki sai matsowa yake, kamata yi a matsayinka na babban wanta, kuma gabaran mahaifiyarta, mu za mu zama komai nata, mahaifinta ba ƙarfi ne da shi ba, bikin ‘ya'ya har biyu kuma mata ba wasa ba. Ni ba zan iya tambayar mahaifinku ba, idan ya ga dama ya yi tofi sabilillahi, amma dai kai, ka kawo abin da za ka kawo a yi mata siyayyar kayan ɗaki, ni ma daga gurina zan mata na ɗaki da na kicin da kuma sutura. Momi ta faɗa haka tana kallon Jirash domin jin me zai ci. Shiru yana nazari, sannan ya ce, to zan turo miki kuɗin abin da ya dace, sai ki yi mata Allah ya ba da zaman lafiya. Ba ma lalle a yi bikin da mu ba, zan tafi Ingila wannan project ɗin tare da Ahlam. To Allah ya taimaka, amma da son samu ne ka zauna a yi komai da kai. Tashi yana cewa zan tafi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Momi ta ce, Allah ya kiyaye hanya. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. To haka ranaku suka yi ta zuwa suna wucewa, kullum da abin da Yumna za ta yi wa Ahlam. Duk da ba ta barinta ta shigar mata guri, amma sai ta san yadda ta takale ta suka yi faɗa. Tun Momi ba ta lura har ta gane Yumna matsokaniya ce, hatta Juhud da ba ta fiye zama ba a cikin gidan ba ta ƙyale ba. Momi ta dage sai gyara mata jiki take yi, ta yi kyau gwanin sha'awa, ga hutu da jin daɗi da take ciki. Yau tun safe take bugan lambar Na'ima amma shiru ba a ɗauka, ƙarshe ma dai aka kashe layin, babban tashin hankalinta. Gobe za ta tafi, gashi ba ta yi abin da ta ce ba, idan ta bar Arlit, ba ta san yaushe za ta dawo ba, ba ta da kuma kuɗin dawowa, tunda suna komawa jarabawa za su zana ta gama sakandare sai kuma aurensu. Zaman dirshan ta yi a ƙasa ta rasa me yake damunta, ko wayo za ta yi wa Momi, ta fita ta nemo inda ake ɗaukan mutane zuwa Saudiya. Tana cikin wannan zance a zuciyarta ta ji sallamar Juret da abokinsa Ahlam na take masa baya. Wannan abu na bawa Yumna haushi, duk inda Juret ya taka sai ta taka tamkar ba ta yadda da shi ba. Dogon tsaki ta ja ta mai da hankalinta kan wayarta tana amsa sallamarsu. Zama Muhsin ya ce, my friend. Da sauru ta jiyo gaishe da shi ta matsa daga gurin ta yi nesa da su. Juret ya ce, ina Momi take? Tun safe ta fita unguwa ta ba shi amsa, still hankalinta na kan wayarta. Ji ya yi tamkar ya yi bal da ita. Muhsin ya ce, Yumna ba magana daga gaisuwa shi kenan, ni fa zuwa na yi mai hira. Ɗago da idanuwanta ta kalli Juret da ya kicin ya haɗe rai, banda iskancin Muhsin ya da faɗa mai an kusa bikinta, amma shi ne bai ji ba da yake kan albasa gare shi. Tashi ta shiga kicin, tire ta ɗauka ta zuwa mai snacks da lemo ta kawo mai ta ajiye a kan center table. Godiya ya yi mata, ta mai da kanta ƙasa ta ce ba komai. Ahlam kuwa ji ta yi tamkar ta harbe ta, Juhud ce ta sauko, farin ciki ne ya cika ta. Ganin Muhsin, gaishe shi ta yi tana zama, amsawa ya cikin kulawa ya ce, ya aikin, alhamdulillah, wallahi sai godiyar Ubangiji, ta faɗa tana kallonsa. Muhsin ya ce, ashe Jamsi ta yi aure. Wallahi ta yi aure, ina ga wata 2 kenan da yin aurenta. Kai ya gyaɗa ya ce, ta zubar da makaman bokon kenan, hakan na da kyau, aure sutura ce ga ɗiya mace. Ɗauke kai Juhud ta a zuciyarta ta ce, kaga shege ko ina ruwansa oho. A fili kuma ta ce, haka ne wallahi, shawarar da ya kamata ni da kai mu ba wa kanmu kenan. Dariya ya ce, aini na samu, Juret yana neman hana ni. Da sauri ta kalle sa a cikin rashin fahimta ta ce, Juret zai hana ka yin aure. Muhsin ya ce, kusan haka ne, wacce nake so ya ce an riga ni dan an ba da ita. Kallon Juret ta ce, yaya wace ita? Juret ya ce, shi da yake baki labarin ba sai ki bari ya ƙarasa miki ba. Kallon Ahlam da ta kicin ta ɓata fuska, tamkar an ba ta bishara da cewa ita ‘yar wuta ce. Mai da kallon ta gare sa ta ce, ya Muhsin, fahimtar da ni me yake faruwa, wace ita, ‘yar gidan wace haka? Yumna da take zaune tana jin su sai ta kamar ba ta wajen. Juhud ƙara maimaita maganar Muhsin ya ce, Yumna. Da sauri Juhud ta ce, Kucimelesi kan uwa. Murmushi Muhsin ya ce, Juhud, laifi na aikata ne? Kai kawai Juhud ta girgiza ta ce, a'a, amma ka kusan aikatawa, saboda ba kyau nema cikin nema. Yumna tashi daga gurin ta shiga ɗaki da harara Ahlam ta raka ta.
Musin shiru ya Junaid ya ce, Musin yanzu menene amfanin da ka aikata? Musin ya ce, idan rabona ce Allah zai bani ita, wallahi ina son yarinyar nan nutsuwarta ita ta ƙara jan hankali na gurinta. Da sauri Juhud ta zaro ido sai kuma ta sheƙe da dariya har da riƙe ciki, lallai ya Musin bai san wace Yumna ba. Wata ran sai ta saka shi hawan jini. Juhud ta ce, Anta Ahlan ba kya jin abin da yaya Musin yake faɗi? Juhud na ji mana ba ni da amsar bayarwa, amma lokaci shi zai ba shi amsa da kansa, zai bambance tsakanin aya da tsakuwa. Kallon Ahlam Junaid yayi da sauri ta ɗauke kanta ganin irin kallon da ya jefe ta da shi. Musin kallon Junaid ya ce, tunda ban same ta ba zan tafi, idan ta dawo ku ce ina gaishe ta. Tashi Junaid ya saka hannuwansa aljihu ya ce, oke insha Allah za ta ji, mu je na raka ka ko? Dafa kafaɗar sai ya ce, no ba sai ka raka ni ba, na gode sosai. Kai kurum Junaid ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Godiya su Ahlam suka yi mai ya tafi. Tashi Ahlam ta ce, Juhud sai da safe. Dagowa Juhud ta kalle ta ce, oh Allah ya tashe mu lafiya. A takaice ta ce amin, ta fita. A hanya suka ci karo da Momi suka gaisa. Momi ta shigo, zama ta direba ya shiga da kayayyaki. Yusra da ta sauko daga sama ta ce, Momi wannan sayayya ba ta yawa ba, ke ba ki ganin inda za a kai ta kike ta lodar wannan kayan? Juhud ta ce, yawwa Yusra faɗa mata gaskiya. Mutum da yake almajiri ina ya ga inda zai zuba wannan kayan, ni dan dai kar a ce na faɗa ne, a ce ni ban yi ba na hana ai. Murmushi Momi ta ce, Juhud kenan, amma dai ko ba mu ga wajen ba, haƙƙinmu ne mu siya mata ko? Haka ne ta ce, ta tashi tare da ɗaukar wayar ta bar gurin. Momi kallon Yusra ta ce, gobe fa da ke za mu tafi. Gyara zama Momi ta miƙe ƙafarta. Zama ta a kan kujera ta ce, da ni kuma gaskiya ina da zuwa makaranta, ki tafi da Junaid. Yana da uzuri, na san da zai kai ni, ba na son tafiya ni kaɗai ne wallahi, ni da a ce ba ni da zuwa makaranta da na raka ki wallahi, amma gobe ina da test har 2. Tashi Momi ta ce, Allah ya taimaka, amin ya Allah ta ce da sauri. Yumna ta fito ta ce, Momi sannu da dawowa. Cikin sakin fuska Momi ta ce, yauwa ya kaɗai ce. Murmushi ta ce, alhamdulillah, an daman Momi ina son na je gidan su ƙawata, da suna Agadas suka dawo nan. Yanzu muka yi waya da ita, ta yi min kwatance, wallahi tunda na zo nake neman nambar, sai yau na samu, ita ce wadda nake baki labari, ban san ko ba zan ƙara dawowa ba nan kusa, gwara na je mu gaisa. Ɗan jin Momi ta yi sannan ta ce, to ba damuwa, bara na saka a kai ki, amma kar ki daɗe, kin ga dare na kawo kai, abin da ya sa ma zan bar ki, gobe za ki tafi. Ran Yumna bai so ba da Momi ta ce kai ta za a yi, to ta tafi ta zaga gari ko Allah zai saka ta ga masu ɗaukan mutane tafiya maka, amma ba komai za ta san yadda za ta yi. Ta ce, to Momi ba damuwa, bara na shirya. Oke ki yi maza ki shirya, bara na kirawo Salisu ya kai ki. Da gudu ta fita tana murna, zama ta yi a bakin gado, rasa inda za ta yi, addu'a ta shiga yi a ranta, tare da kiran layin Na'ima. Cikin ikon Allah ta shiga. Ta ɗauka cikin zumuɗi ta ce, Na'ima, wannan wani irin wulaƙanci ne, ina ta kiran ki ƙarshe ma sai kika kashe wai, wato wasa tare ci bamban ko? Abin da kika samu shine ba kya so na samu, to wallahi ba komai, kin yi da ‘yar halak. Wallahi aiki ne ya sha min kai, amma ba damuwa, bara na turo miki yanzu. Don Allah idan na turo miki, kar ki sake damuna da kira, wallahi kina katse min aikina. Saboda bakin ciki Yumna kasa magana ta saki baki, ta ma rasa abin da za ta ci. Jin alamar kuɗinta yana dab da ƙarewa sai ta kashe wayar. Ta ɗan jima a zaune sannan ta ji shigowar message, da sauri ta duba. Wani ɗan tsallen murna ta yi kamar gurin ba nesa da inda suke ba yake. Da sauri ta fito ta ce, Momi ta turo min adres ɗin gidan, ba nisa da nan gurin. Ashe ni kwatancin da ta yi min ban gane ba, Allah ya sa na sake kiranta na tabbata. Ba sai ma ya kai ni ba, ɗan gaba da ku ne kaɗan. To Allah ya taimaka sai kin dawo. Komawa ɗaki ta cikin sauri take shiryawa har ta gama. Ta saka hijabinta, sallama ta yi wa Momi, ta fito gate, mai gadi ya buɗe mata ta fita. Kallon ko ina take tunda ta zo, yau ne ta fita unguwar shiru, baka jin motsin komai sai na tsuntsaye. Da yake kusan rabinsu ma'aikata ne a zaune a unguwar, kuma manyan ma'aikatan gwamnati da na kamfani. Tafiya ta dinga yi tana duba saƙon da yake cikin wayarta, da yake har da sunan kamfanin da yake ɗaukar mutane aikatau ta saka mata.
Cikin sa'a ta gano gurin an yi rubutu da manyan baki cikin harshen Faransanci, an rubuta dogaro da kai. Da sauri ta tsaya tana tunanin ko ina ce kofar shiga. Tana nan wannan tunani wani ya zo wucewa da sauri ta ce, bawan Allah ina wuni. Tsayawa dattijan ya ce, barka da yata. Dan Allah tambaya nake. Dattijan ya ce, Allah ya sa na sani. Yi mana kallon gurin ta nuna mai ta ce, don Allah ina ake shiga gurin nan, naga kamar katanga ce sai ƙaramar ƙofa ita ma a kulle. Ɗan jim yana karanta yanayinta sannan ya ce, ba nan ce ƙofar da ake shiga ba, ƙofar tana can baya, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin, ofis ɗin wa kike nema. Ajiyar zuciya ta sauke, ganin kayanta ya tsinke a gindin kaba ta ce, daman ina so na tafi maka aikatau ne, to ban san yadda ake abin ba, wata ƙawata ce ta kwatanta min nan gurin. Oh, masha Allah, ki gode wa Allah, ni ke da alhakin ɗaukan duk wasu ma'aikata na tura su ƙasashe, akwai ejen ɗin da zai raba su inda za su yi aiki a can. Amma muna da sharaɗi, za ki saka hannu, mu je na yi miki bayani. To ba damuwa mu je, zagayawa baya suka yi ta wata ƙofa suka shiga, sai kalle-kalle take ganin ma'aikata suna ta sabgar gabansu. Wani ofis suka shiga ya zauna ya fito da wasu takardu ya ce, kin shirya na miki bayani? Yumna ta ce, na shirya. Yauwa a ƙa'idar tafiya aikin nan ba na ɗaukar ƙasa da shekara 18, sannan mun fi son bazawara wacce ta yi aure tana da yara 2 haka, amma 'yan mata ma muna ɗauka, amma da saka hannun iyayensu, sannan za mu kai ki mu yi miki komai, za ki yi shekara 1 kina biyan mu kafin ki fara cin gashin kanki ke ma. Kanta ne ya kulle ta ce, saboda me aka fi son bazawara? Masha Allah kina da kyan kai da kika min wannan tambayar. Dalili na da yasa muka fi son ɗaukan zawarawa saboda su suna da ‘yancin kansu, sannan duk abin da aka saka su za su yi, duk wani aiki na gida za su iya yin sa. Shiru tana sauraron sa sannan ta ce, a gaskiya ni ba ni da aure, amma sai bayan na yi aure na fito sannan zan yi wannan tafiya, saboda a gidanmu ba lalle a bar ni ba. Oke ba matsala, ko yaushe kika shirya za ki iya zuwa. Sannan akwai ƙa'idoji, mu ba ma ɗaukan mace mu kai ta ba tare da an yi general check-up ba. Sannan albashinki na watanni 12 wato shekara 1 za mu riƙe shi saboda mun yi miki ɗawainiyar kaiki da kuɗaɗenmu. Sannan wannan kamfanin ba zai daina iko da ke ba sai bayan shekara 1. Dole ki bi dokokinmu, idan mace ta ga ba za ta iya zama ba tana buƙatar canjin waje ko dawowa to fa sai ta biya mu tas abin da muka kashe har da ribar 700. Da sauri ta ɗago jin abin da ya ce na ƙarshe murmushi ya ce, na ga kin kalle ni, maganar ta yi miki nauyi ne a kai? Yumna ta ce, kusan haka ne. Cura hannunsa ya guri ɗaya ya sarƙe su ya ce, wannan kamfanin yana kashe maƙudan kuɗaɗe gurin tafiyar 'yan aikatau, dole zai mai da kuɗinsa har da riba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, haka ne, amma ƙawata ba ta yi min wannan jawabin ba. Wace ya sunanta, a wace shekara ta tafi? Ya jero mata wannan tambayoyi. Yumna ta ce, sunanta Na'ima Hamidu Fusi, ‘yar Agadas ce, shekarar ta 1, ba na jin mata cika 1, amma kuma ta turo da kuɗaɗe a gyara musu gida. Ya aka ta samu kuɗi bayan ku ne da kuɗin ba ta gama biyan ku ba? Murmushi ya ce, na gane ta sosai, ana samun alkhairi a cikin tafiyar idan har mutum ya yi amfani da damarsa. Sai ya tara abun duniya, bayan ya gama ko kuma ya ga ya gaji da zaman sai ya daina ya dawo gida ya ci gaba da harkokinsa da facaka da kuɗinsa son ransa. Akwai matan da suka zama hajiyoyi, ko bayan sun dawo to ƙaramin mutum bai isa ya kalle su ba. Suna da ‘yancin kansu, su suke zama matan manyan shugabanni da manyan ‘yan kasuwa. Kin ga kamar ke yadda kike da wannan kyan, ina mai tabbatar miki idan kika je za ki samu alkhairi masu tarin yawa. Manyan kuɗaɗe sai dai ki kyautar su ba dai a baki ba. Kallon agogon wayar ta ce, haka ne, na gode sosai, lokaci yana gashi saka mun nambarka, idan na tashi zan kira ka. Karɓa ya saka mata sannan ya ce, tsaya a ɗan kawo miki abin jika makoshi, muna ta koro bayani na barki ba wani abu. Murmushi ta ce, a wallahi na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah, ya ce. Ta mai sallama ta fito, tafiya ta fara tana tunane-tunane kala-kala. Har ta kusan zuwa gida ta rasa gano bakin zaren, to ita da take so ta yi shekara 1 ta dawo, menene amfanin zuwa aikin nan shekara 1 fa za a yi tana kwadago, amma cikar burinta da mafarkin rayuwarta fa sai ta yi shekara 2. Lokacin ta tara abin da take iya ganin zai fidda su daga cikin talaucin da suke ciki. Har ta ƙarasa ba ta daina wannan tunani ba, tana shiga aka tada sallar magariba.
Juraj ne ya fito yana sassarfa da alama masallaci zai je. Matsa mai tana kau da kanta, shi ma da yake yana da uzurin gabansa. Bai kula ta ba, ita tunda ya kusan targaɗa ta daina shiga sabgarsa, ba ruwanta da shi tunda mugu ne. Bata tarar da kowa ba a cikin falo, ɗakin da aka sauke ta, nan ta shiga ta ɗauro alwala ta tada sallah. Bayan ta idar ta tashi ta fito, bedroom ɗin momi ta shiga, sallama tana zaune tana jan carbi. Durƙusawa ta ce, momi na dawo, murmushi ta ajiye carbin hannunta ta ce, to ya suke, da fatan suna lafiya kalau. Murmushi Yumna ta maida mata ta ce, alhamdulillah suna lafiya, ta ma ce a gaishe ki, da ba dan tafiya zan yi ba da ta zo kun gaisa. Allah sarki ba damuwa, wata ran ta zo idan kun zo garin. Tashi ta ce, ni ma haka na ce mata. Fita ta zauna akan kujera tana gyam da wayarta. A yanzu da ta kawo ƙarshen wannan matsalar tata sai take jin ba ta da wata sauran damuwa. Malam da sauri zuciyarta ta buga, ta san ba lallai ya amince da tafiyarta ba, amma za ta yi duk yadda za ta yi ya amince, idan kuwa ya ƙi to za ta yi mai layar zana, sai dai ya shafa ya ga babu ita. Haka kurum su kenan, ba wani mai jin daɗi, kowa wanda zai aura fakiri ne, haka ma wai gara ita za ta auri Mamman, saurayin Shamsiya keke ne da shi, yana yawo yana siyar da karas da ɗata, don haka wallahi ba za ta kashe kanta ba. Haka kurum sai ka ce an yi wa malam ƙauri da kifi, ya kasa fahimtar ina burinta da mafarkinta ya tafi. Ke, da sauri ta ɗago ganin Jurel sai ta kau da kanta ta ce, na'am, tashi ki je ki share min ɗakina da na Ahalam. Da sauri ta kalle sa ta ce, ta fa ce idan ta ƙara ganina a cikin gidanta sai ta yanka ni na ce miki ki tashi ki je ki yi aikin da na saka ki. Tashi bata ce komai ba, ta fita tana shiga fat ɗinta. Samunta ta yi ɗare-ɗare tana kallo, ni jikan mutum 10, kowa da irin tashi salon ƙaddara. Ita kuma wannan ta kallo ce, larurar kallo a waya take yinta. Ta faɗa haka tana shiga cikin ɗakin. Ahalam jiyowa ta ce, baki iya sallama ba ne, ko ce miki akai nan coci ce. Daga kanta sama tana ƙarewa ɗakin kallo ta ce, ikon Allah, sai nake ganin kamar na shigo coci, jin wasu maganganu na tashi, tamkar na arnan da suka daɗe ba su san waye Allah ba. Bisa dukkan alamu ma sallar da aka yi ta magariba ba lallai sun yi ba. Da sauri Ahalam ta tashi ta ce, are you even in your right mind? Do you know what are you saying to me? Murguɗa mata baki ta ce, aikin san ba na jin turanci, da kin yi min da yaren da zan gane na baki amsa daidai da abin da kika faɗa min. Fasa marinta ta ja kwafa ta ɗauki wayarta, ta bar gurin, saki ta ja ta fara gyare-gyaren gidan, rakta duk a ɓaci. Ta rasa Ahalam wace irin mace ce wannan ƙazamta haka, kullum sai dai ta bulbula wa jikinta turare, ta ci kwalliya tamkar za ta je gasar sarauniyar kyau, amma ɗaki ba kyan gani. Gama gyara falon ta tafi bedroom, nan ma kaya ne sun fi set 20 a aji a gefen gado. Ga laundry basket amma ba amfani. Kwashewa ta gyara ko'ina tare da fesa room freshener, sai karfe 8 sannan ta gama komai ta fito. Arzikin kallo bata samu daga gurin Ahalam ba, balle a kai ga godiya. A gurguje ta koma tana shiga ta yi sallah. Bayan ta idar ta fito kan dining table ta nufa, ta zuba abinci ta fara ci. Bayan ta gama ta yi wanka ta kwanta. Tun asuba ta yi wanka ta shirya, wani irin zumuɗi take tunda ta kashe wannan wutar, gwara ta je tan ita ma ta yi wacce za a yi. Karyawa ta yi, direba ya kwashi kayayyakinta ya saka a but sannan ta shiga. Alhaji ya bata kuɗi, godiya ta yi mai suka ɗauki hanyar Agadez. Lokacin da suka isa ƙarfe 10:30, fitowa ta malam da ke zaune yana biya wa almajirai karatu. Ya ɗago ya kalli Hajiya Momi ya ce, sannunku da zuwa. Durƙusawa ta ce, yauwa malam, mun same ku lafiya? Malam ya ce, lafiya kalau alhamdulillah. Ya kuma yaran namu da mai gidan naki? Murmushi ta ce, alhamdulillah suna lafiya kalau. Masha Allah, Allah ya ƙara shiryar min da su kan tafarki madaidaici. Ina Juraj yake, yau ba da shi kuka zo ba? Momi ta ce, amin ya Allah, baya nan yana gurin aiki. To Allah ya taimaka, Allah ya bada abin da ake nema. Tashi tana amin ya Allah. Malam barka da safiya, barka da Yumna, kin dawo lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah. Shiga cikin gidan Momi suka yi, su Baba Lami suka tare suna zaune suna hira. Gaisawa suka yi sannan suka kawo musu abin kari, kunun tsamiya ne da ƙosai. Momi ta ce alhamdulillah, wallahi na ƙoshi. Inna Hadiza ta ce a'a, ko dai irin namu ne ba za ki ci ba. Abin da kun yi tafiyar mota duk abincin ya zazzake. Haba, yau na saba zuwa gidan nan.
wallahi na ƙoshi cewar momi. To ba damuwa, yi muna ba magana kin ja gefe kin yi shiru. Da sauri yi muna ta kalle su ta ce, na fa gaishe ku. Baba Lami ta ce, haka ne wallahi. Kaya aka shigo da shi su Baba Lami, wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Ganin kamar za a buɗe shagon sai da kayan kicin da na ɗaki. Shigowa malam ya yi mata godiya, haka masu Baba Lami. Inna Hadiza ta ce, to yi muna ki duba irin ƙoƙarin da wannan baiwar Allah ta yi. Ki daure ko me zai faru, ki yi koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki yi haƙuri, shi zaman aure ibada ne. Yina yi bari na bari shi kenan, ko don martabar mahaifinki da gidan da kika taso. Kar ki kalli na waje su baki sha'awa, kowa fata yake ya samu irin ni'imar da kika samu. Kalli kaya kamar ɗaya gidan wani attajiri mai kuɗi, don girman Allah ki yi hankali ki nutsu. Ƙasa ta yi da kanta ta share ƙwallar ƙarya ta ce, insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina da yarda Allah, ba za ku ji wata matsala daga gurina ba. Mu kasance da ku a shirinmu na gaba.